Sarauniya TV, tashar al'umma. Bangis ka bai yaron oga wayan ne kira oga ya shi oga ka kira oga ka sai ka dan dai dan me bayani da irin wannan ka dai gane lissafin hello Allah ya taimaki oga, Allah ya tsaya ma yawo ya oga. Oga yaron alhajin nan fa yawo ya shigo hannu. A ya shiga hannu. Ya taho zai je makaranta ne muka tarbe shi. To yanzu ya ne za a yi da shi. Ina ji oga, ina ji.
Yawwa to ba ka da matsala yanzu dai ku san yadda za ku yi dai ku dan ɓoye shi. Na ce ku dan ɓoye shi yadda dai ka a samu matsala ka gane. Muna dajin su kumbum sai oga. Ok na gane. A ban matsala oga kawai insha Allah. Yawwa to haka za a yi ka gane. Yawwa yawwa ku nawa ne kuka kama shi? Yawwa to ka gane duka zan gaya ma duk abin da za a yi ka gane. Ku ba shi lala yanzu kawai ku tsaya iya dajin nan ma ka gane, ku baiwa yaron ya yi magana, ku ba shi waya yawwa ya ɗora muku lambar baban shi kun gane ko, ku yi magana da shi ku ɗora mai miliyan 30. Yawwa gashi nan a gaban mu yanzu a dajin za mu tsaya ko kuma saboda tsaro mu wani wajen? A ba shi waya ya kira babansa. yawwa to sai ka taɓo ni duk abin da aka yi ka gane. Yawwa to inda rabbana normal. Kai ina wayan nan? Kai kana da lambar babanka ne aka ko kuma ba shi wayan nan tashi. Ga lambar ga wayar sanan zai iya kira. Ka dai gane lissafi. Kira mun shi. Allah kai sauri da Allah malam. Alhaji. Alhaji wallahi baka san ni ba wallahi. Wallahi bankis ne. Wallahi yaron ka ne muka kama ka gane, kuma kuɗi ne muka aje ka dai gane. To ga dan naka nan dai kai magana da shi Alhaji ka dai gane lissafin. Alo baba. Wallahi na to makaranta da suka kama ni. Wallahi ko nawa suke bukata ka wasu kawai za su ga ni baba. Allah wallahi yanzu ne suka kama ni. Hello Alhaji. Ɗanka ya shigo hannu wallahi. In ka sa 'yan sanda suka yi bincike ko kuma wasu ma'aikata ko wallahi za ka tsinci gawar ɗanka a bakin ruwa. Yanzu umarnin da za mu baka shi ne. Sarauniya TV, tashar al'umma.